Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar, walillahi alhamd. Hakika idin babban sallah idi ne layya, kuma idi ne na karamci ga tausayawa ga mabukata. Wani irin idi ne wanda miliyoyin jama'a suke taruwa suke aikata ibada mai girma, wato hajji. A idin layya ne karamcin masu karamci ke bayyana wajen layya da yanka. Haka zalika domin neman kusanci zuwa ga Allah da rabawa matalauta da mabukata. Allah subhanahu wata'ala ya tanadar wa masu yin layya alheri da dama. Ga kaɗan daga cikinsu kamar haka. Allah ta'ala zai saka su daga cikin masu tsoronsa idan har kyautata niyyarsa. Saboda Allah ya ce namanta ko jininta ba shi ne yake isa wajen Allah ba, sai dai tsoron Allahnku shi ne yake isa wajensa. Imam Daraqutni ya rawaito hadisi daga Ibn Abbas radiyallahu an. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wata dukiya wanda aka ciyar da ita mafificiya sama da dukiyar da aka yi layya da ita. Imam Hakim ya inganta shi, kuma Imam Zahabi ya yi muwafaka da shi akan haka. Haka kuma Allah subhanahu wata'ala zai sa a rubuta masa ladar masu raye sunnar Annabi Ibrahim alaihi salam da kuma annabinmu, annabin tsira, fiyayyen halitta, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu dace. Wannan saƙo ne daga Alhaji Atiku Abubakar, wazirin Adamawa, shugaban ƙasar Najeriya na gobe, insha Allah. Barka da sallah, Allah maimaita mana.